To jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan rana ta Juma'a, kuma sannu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuma lokaci ne da za mu kawo muku takaitattun labarai, da fatan za ku biya mu sannan hankali domin ku ji mu da wannan takaitattun labarai na wannan rana ta Juma'a, babbar rana. To ni dai sunana Aminu Taku wanda zan karanto muku waɗannan takaitattun labarai, da fatan ba za ku canza tasha ba. To ni dai kamar da na faɗa, sunana Aminu Taku wanda zan karanto labaran, wanda ɗan uwa abokin aiki Lawan Ismaila Rano ya tace. Yau dai muna Juma'a 26 ga watan 12 hijira ta 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 6 hijira ta ko kuma in ce 2026 miladiya. Ga muhimman kanin labaran a cikin shirin za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ce an kashe wato 'yan ta'adda kimanin 13,000, yayin da mace-macen da suka shafi ta'addanci suka ragu da kashi 81 tun daga shekarar 2015 ko kuma 2015. Dangane da hare-haren kyamar wato baki, Tinubu ya sha alwashin kare 'yan Najeriya da ke kasashen waje, yayin da gwamnatin tarayya ta kwashe mutum wato 258 daga yankunan da rikicin ya shafa. Majalisar dattawa ta umarci DSS da 'yan sanda su kamo masu garkuwa da mutane da ke nuna kudaden wato fansa a TikTok. Majalisar dattawa ta gargaɗi Adam Oshomole cewa bata bayar da umarni kan kama tsohon shugaban NNPCL ba, Mele Kyari. Rundunar sojojin ruwa ta Najeriya ta gano lita wato 168 na man fetur da aka tace ba bisa ka'ida ba, tare da rusa wata haramtacciyar matatar mai da ke jihar Rivers. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ceto mutum 6 da aka sace, tare da kwato babur da aka sata bayan musayar wuta da 'yan bindiga wato a hanyar Anka zuwa Gusau. Hukumomin lafiya na Kano sun gano tare da yi wa mutum 185 magani bayan sun yi hulɗa da wani mamaci wanda zazzabin lasa ya kashe. Jami'ar Kebbi ta tabbatar da mutuwar wani ɗalibi mai matakin 300 a wani hari da aka kai ɗakin kwanan ɗalibai. Kuma yan DLA reshen Edo ta lalata kilo 73,463 na miyagun kwayoyi da ta kai biliyan 2.8, ciki har da wasu muhimman kwayoyi waɗanda ake sha ake buguwa. Dakarun soji a jihar Yobe sun dakile wani hari da ake zargin mayakan ISWAP ne suka kai harin, tare da kashe mayaka 2 a garin. 'Yan sandan Ogun sun hana yunkurin sace wani ɗan ƙasar China, tare da kama wani da ake zargi da taimaka masu laifin daga ciki. An gurfanar da mutum 5 daga Delta bisa zargin kutse cikin tsarin JAMB yayin jarabawar ta 2026. Mai fafutukar ƙasar Yarabawa Sunday Ebon ta hannun rundunar tsaron farin kaya ya bayyana shirin kare makarantun gwamnati a jihar Oyo. Wata kotu a jihar Edo ta yanke wa mutum 5 hukuncin kisa bisan kisan wani lauya da suka yi,
gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da wato ƙaramin sauyin majalisar zartarwa domin inganta shugabanci. Kuna shan wannan labarai ne daga ni Aminu Taku Rano. Ku dakace mu. To marabanmu, gwamnan Borno Baba Gana Umar Zulum wato ya sanar da cewa za a rufe mafi girman sansanin 'yan gudun hijira cikin wata guda idan Allah ya kai mu. Wata kotun majistare a Kano ta tsare Yasmin Shehu bisa zargin kashe saurayinta bayan takaddama kan wato caja. An kama wani direban mota bayan wata babbar mota mai gudu ta kashe ɗalibai da wani mai babur a jihar Rivers. An ceto manoma biyu da wani babur bayan harin masu garkuwa da mutane a jihar Abia. Farashin ɗanyen mai ya faɗi a kasuwar duniya bayan dakatar da sababbin hare-hare a Amurka kan Iran. Iran ta gargaɗi Amurka kan wato barazanar kai mata hari. Trump ya ce Amurka da Iran na iya rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya nan da ƙarshen mako domin buɗe wato mashigin na zirga-zirgar jiragen ruwa. To duka dai anan shirin zai dasa aya a madadin ni Aminu Taku Rano da na karanto labaran, sai kuma dan uwa abokin aiki wato Lawan Ismail Rano da ya tace. Ni Aminu Taku Rano nake cewa da fatan zamu wani lafiya, sai a lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Madalla daga sashen labarai a amalan yau da kullum kuka saurari takaitattun labarai tare da ni Aminu Taku Rano, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci nake sallama da ku sai kuma da yamma idan Allah ya kai.